Nasir, na ce don Allah ko za ka an so mana abinci a restaurant saboda yau ba zan samu damar yin girki. Ashe yana da amfani. Ashe zan yi rana. To ni ma yau rana ta ce ba zan je ba kuma ba zan yi ba. In ba za ka iya ansuwa ba amma ina tunanin ba za a hana ni fita in yi ansuwa kai na ko? Ni da ke haka za mu ta zama a nan gidan. Har in dai ba za ki canza ba to ni ma ba zan canza ba. Sai dai mu ta zama a haka har abada ni da ke. Wato ga bawakin aji in tashi ni yau ba zan yi girki ba. Wato ba ki samu damar yi ba. Ni in je in nemo miki abinci abin da za ki ci. To ba zan je ba kuma ba zan ba. Mu ta zama ni da ke har abada a haka. Dama ni raƙumi ne. Ina jure yunwa da ƙishin ruwa. Abu ɗaya ne kawai ba zan jure ba. Kuma mu zauna ni da ke a haka ɗin. Daga ina? Ni a gidan inna ce. Yau ta tashi ba ta da lafiya shine ta turo ni na zo na faɗa miki sannan na kama mata wasu 'yan ayyukanta. Ok, daman yanzu nake cewa zan cire kuɗin aikinta na yau sai mu yi lissafi. So yanzu ne zan tafi ofis. Tunda ta turo ki ta faɗa miki ayyukan da zaki aiko? Ta faɗa min. To shikenan ni zan je aiki. Zan dawo sai zuwa yamma. Kai ki tafi sai na dawo ki jira ni sai na dawo. Amma ayyukan daren waye ne zai? Ni zan yi. Bayar Allah. Yau baki muka a gidan ne? Ni a gidan inna ce. Yau ta tashi ba ta da lafiya. To sai ta turo ni in zo in yi ayyukanta. Ke? Allah sarki. Ya jikin nata? Ta sauki. Allah ya ba ta lafiya. Amin. Ya kamata a samu lokaci a je a dogo jikin nata. Allah ya ba ta lafiya. Ba komai, ya yi kyau. Za ki iya ci gaba da aikinki.
Ranka shi daɗe me za ka maka? Ok, ruwa za ki kamun. Kamun ruwa. Ranka shi daɗe ga ruwa.